Assalamu alaikum masu sauraro, barka da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kaɗan daga cikin gidan Badamasi na yau za ku ga inda Tani ta kai ƙorafinta ga Alhaji yayin da take kiransa a waya ya ƙi amsa wayarta, amma sai dai kash Alhaji ya mayar mata da martanin cewa wanda yake ba ta umarni kamar haka. Inda Alhajin yake cewa ya yi ikirarin cewa ta kwaso kayanta gaba ɗaya ta dawo gida sakamakon munafurci da mijinta SA suka ƙulla a kan yarinyar da yake so. To yanzu dai Tani ko yaya za ta yi? Sai kun kasance a cikin shirin ƙarfe 8 na dare za mu gani. Sai kuma ana wata ga wata. Inda ya yi ɗan ƙumba ya rungume na Allah mallakar kare a cikin gidan kaso, kai ka ce soyayya ce ta sa hakan, har yana cewa ɗan uwansa rabin jikinsa. Amma sai dai ya yi hakan ne da wata manufa, ganin kasancewar na Allah mallakan karen da Burema a gidan kasan, hakan ya sa yake tambayarsa yake raɗa mai a kunna cewa wai shin ko Burema ko ya faɗa mai inda ya ajiye gwalagwalan nan? To kuma bayan nan mai sauraro ana cikin haka, kwatsam akwai inda aka nuna cewa gashi Baba Magaji ya je gidan kaso inda ya zauna da yaran Alhaji kuma ya yi musu albishir akan cewa an tattauna fitowarsu, amma sai dai kash ƙarfin hali a tattare da su, hakan suke gaya Baba Magaji cewa wai akwai sharaɗi, ko da sun fito babu ruwansu da mahaifin nasu. To koya abin zai kasance? Mai sauraro ku kasance da mu a ƙarfe 8 na dare a cikin shirin na gidan Badamasi. Sannan kuma a nan kuma za ku ga wannan hoton yana ɗauke da mutum uku, ma'ana SA da saurayin Juwairiya da ita kuma Juwairiyar, inda suka yi tattaki domin zuwa su ci mata mutunci sakamakon wutar da Alhaji ya hura a tsakaninsu. To, ko suna ganin cewa hakan shine mafita? Ku biyo mu da ƙarfe 8 a cikin shirin na gidan Badamasi domin ganin yadda abin zai kasance. Kwatsam kuma akwai inda aka yi nuni Madaki a cikin mawuyacin hali, inda hancinsa yake ma'ana fidda hayaƙi. To mai sauraro, idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.